halin da muke ciki yanzu a ce akwai wasu 'yan ta'adda a Najeriya waɗanda an san su, an san iyayensu, an san garinsu, suna alfahari da wannan. Muna da labarin ma har bukukuwa suke na maulidi, har waɗansu abubuwa suke yi, su je su ɗebi kayayyakin al'umma su kashe mutane, an san inda suke a zaune. Amma abin mamaki yau sai ka ji su, gobe ka ji su, da yawa ma sai ka ji an ɗauki mutane an tafi da su cikin daji. Kuma duk dajin nan ba wani nisan duniya ne wani a China ko a wani guri ba, a babur suke ɗauka su tafi da mutane. Shi ne mutanen nan suna nan sun yi suna, sunansu ya shahara a ƙasar nan, wasu ma sun fi manya-manyan jami'an tsaron suna. Mutanen da yawa sanda suka fara yawancin makaman 'yan sanda ne da sauran jami'an tsaro suke zuwa su farfasa abubuwa a gurinsu, su kwata su tafi da su. Bayan za a ce wa'annan mutane sun fi ƙarfin jami'ai. Sau da yawa zan ji an ce mutum babur 100 da mutum 3 ko babur 100 kaza da mutum 3. Sojan Najeriya guda nawa ne? Sojan 'yan sandan Najeriya guda nawa ne? Kwanan nan fa kake kowa ya ji cewar an kai 'yan sanda sama da 30,000 jiha a nan mura aje a yi zaɓe. Ai wa'annan da yanda ake da kwakwaran tsari ne, ai daga can a nan sai a wuce da su ko Sokoto ko Zamfara ko Kebbi ko wani guri wanda ake da irin wannan irin matsaloli. Duka al'umma, babu zancen APC ko PDP ko ta jam'iyya, duka jama'a bisa ga yanda ni na fahimta a halin yanzu kowa ya damu. Abinda ake so shine a zo a haɗa kai. Kuma an yi sa'a, sojojin Najeriya na sama da na ƙasa da na ruwa wanda Allah ya bani wata dama ne aiki da su, na san mutane ne zakakurai wanda suka sami horo na kwarai a ƙasar nan da ƙasashen duniya, wanda suka yi aiki a gurare da yawa. Abinda muke fata shine a basu kayan aiki, a basu goyon bayan da ya kamata na a kula da su, kuma a ƙarfafa musu gwiwa wajen su je su yi aikin su. Muke fatan gwamnati za ta fito fiye da duk abin da take yi a baya, a zo a haɗa kai a tabbatar da cewar wannan al'amari an dakatar da shi. Ko shugaban ƙasa ya ce a yi ko bai ce a yi ba, dama an ɗauke ka, ana biyan ka, an horar da kai, aikinka ne gashi ya taso. Na tabbata in shugabanni sun zauna aka samu cikakken tsari, wannan abin zai zama tarihi cikin kankanin lokaci. Kuma shugaban kasa da sauran gwamnoni kowa ya dauki mataki. Yanzu abin ba sharholiya bace, ba yawo a jirgin sama bane, ba zuwa a je a tafi gidan suna ko ɗaurin aure bane. Abin duk ya wuce wannan. Inda muke yanzu shine yaƙi ne na ƙwatar kai al'umma, ƙwatar al'umma, ƙwatar jihohi, ƙwatar Najeriya.